magana ta kare ta shiga ne. Na gode malam. Me zan nemo abin sadaka? Ƙarya kake. Ƙarya kake. Ai sai dai mu baka. Ƙarya kake. To na gode. Allah ya ƙara buɗe. Na gode malam. Na gode. Na gode malam. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أقتلنيها وعزني في الكتاب قال لقد ظلمت. Rayuwa mahaɗin ta kuɗi ne, wanda ya je ya daure ya gane, har ka idan kana yi da kuɗi makiya ba za su cin maka ba duniya. Yanzu alama na ji an ce ka sai da mashin ɗinka, so kai kuwa me amfani sai da wannan mashin ɗin da ka kama ka sai da shi? Ba dole ba abokina, mutane sun fara samun ido, gwara in sai da ita in je in sayo masara a gidana ana dafawa, ya fi yi alkai. Abokina wancan ba ɗan gari ba ne? Wallahi shi ne, dama bai mutu ba ne. Yau ga alama kana gani, amma abin mamakin shi ne a ce duk wannan uban dukan da ya ci a ce ya rayu ga shari yana yawon shi ko ina da ko ina yana yawo akan kafarsa. Alkur'an ka tashi mu je mu ci ubansa ko mu kai shi ga gun 'yan sanda. Ai ko hakan da ai tashi mu je kawai. Rayuwa mahaɗin ta kuɗi ne, wanda ya je ya daure ya gane, har ka idan kana yi da kuɗi makiya ba za su cin maka ba duniya. Garba, lajin haka. Garba, lajin haka. Jaha. Allah ya ce, garba tare ana tare. Na ya haji. Ka dafe ni. Na, kuma na damu. Wane ni? Wane ne Allah? Garba, ya haji. Garba ka ban mamaki. Ka san me ban mamaki da kai? A ce ka ba. Garba wato har nema kake a kaina. Ne ya haji. A danne na a dafe mani. Garba kenan. Abun wala ba ni take. Na wuce yadda kake tsammani, ranar ma da ka dan dungulo na abun ka kai dan kulmotan kan nan ka wuce, kai dai an ce yau mai laya ke yi mai zamani. Wane ne ya sai in daga ma kafa. Wane ne ya yau kuma ga kai zinkan ɗinka Allah ya haɗa mu da kai kuma magana da jiyan zamani. Kai kaga Alhaji Biliyan nan matsiyaci ne, idan ya gane bani da kuɗi walakanci zai mun, gwara lallaba shi kawai mu rabu lafiya. Garba, Gahat, magana fa yake ina tambayar ka mishi wala haka yake. A ina daurin mu ya kwana ne? Ka'ida ta wuce. Haka ne. Lokaci ya shuɗe. To yaya magana take ne? To kai ka san fa Allah ka gode Allah, ni ina jin ka a raina ne kaunar ka da nake nesa, wallahi nake dan daga maka fa Garba. Ina sani Allah. Tintinin Garba da zan iya hakura da kuɗi na, billahi da bida na tura ka. Haka ne ya ka faɗa da shikenan. To Alhaji, kuɗi dai akwai su tari amma sai dai yanzu bana tare da su. Garba ya Hujjat, ka fa san da ba fa na magana ne. Haka ne kuɗin nan kan da na ɗauka na baka wai naka ne kan ko nawa ne? Ya Hujjat, dukiya ka ai taka ce Alhaji. To shi ne Garba za ka ganna a kasuwa ina ciniki ka wani rarrafa, kai ba mai jagindi ba ka wuce ni. To ai ya Alhaji, ranar mura nake yi kuma naga kamar kana kokarin siyan biredi, kuma biredi ne ya bata ma rai, shine na dan sunkuya ran gaishe ka, kuma sai naga baka shaurare ni ba, kawai sai na wuce. An yi haka Garba, an yi haka. Lahi na ɗauka wani kulumbotan Garba ka je ka fara, har na fara wani tunani a kanka Garba, akan kuɗin nan guri ɗaya ne na zan tura ka wajen na lakiri, ni ba zan bi ka can ba. A Alhaji, wane ni irin wannan harkokin kan na isa na dan abin da na samu da nan je ne ta wannan harkokin Alhaji, wane mu ai sai manya. Shage Garba,
ya haji ya garba haji mai tumbin bashi garba ya haji to ni yanzu garba duk ba wannan ba alhaji maliya sarkin naira wallahi abin da yasa nake gonar ka kenan alhaji buliya naira ina jin daɗin ka garba kana zuga ni alhaji buliya to naira yanzu yaushe kuɗi za su dawo to alhaji ai ya su dawo ku ne ai da magana amma dai abin da sai ran juma'a insha Allah juma'a ta sama juma'a ta sama garba insha Allah ya haji to shikenan alhaji buliya naira ba wani abu maliya ba a ganin karshen in sha haka nake garba alhaji buliya ba komai garba to sai an jima juma'a dai ta sama kace ko in Allah ya duk karfa garba ba hoye mai da na fa juma'a sama bai ke wannan da kuɗi makiya ba za su cin maka ba duniya don ka tara kuɗi shi ko ta yaya kuɗi dare ne mahutar bawa mu go ta zama riga mai za kai don ubanka wato kai ɗan ne taurin rai to bari ka tuban duka yau a hannun ga ko za ka kubuce a hannun yau wato kai ɗan iska ko yau ubanka za ka ci anan go duruwa wato yau ni ɗan gari ake tarewa akan hanya ake faɗa wa zancen banza ni kuma ina ji to ku sani ni ɗan gari na fi ƙarfin iyayenku idan kuma kuna gani za ku iya to gwada ku gani mana yanzu nan fa yana nan malam ba abokina za mu to kaga kar ka sa ne sakere shi kama ganye na rantsi da Allah idan na je ban samu shadda irin wacce nake so ba na rantsi da Allah sai na sa an kwace gidanka ya an kore ka gidanka Allah sarki mai duniya sarkin da ya dare rana don haskaka duniya da fa mana rabbana na yi waƙar tare da kafiya yau gana a shaguna. Alhaji Balau lafiya ka fito haka da sassafen nan kanka ba hula kai bari ni ai wata ma ba hular ba ka san gobe ne daurin aure na amma tun shekaran jiya na bada kuɗi a kawo min kaya amma har yanzu ba a kawo kayan nan ba haka ko na bari za ka yi aure ka san abu wulakanci na ba da kuɗi na a yau min wabil ɗin kaya kullum har yau he mun ake ga yanan don haka yanzu da kaina zan tafi ya za na ebo kuɗi zan tafi Kano in je in so kayan nan kai ai al'amari mutane sai a hankali ai hakuri Alhaji Balau ai ba girman ka bane wannan ka fi karfin wannan mu je direba da sauri saboda so nake in samu koda mota ta bi ma kanin nan in ban je ta da wuri ba ai akwai matsala haba Alhaji kai ba ka da labarin akwai shaguna masu mahimmanci a garinmu na wanda suke da duk abin da ake nema a harkar yadi a daradan da ake zan samu shadda da zan yi hidimar biki na kai ka tsaya mana Alhajin ma bayani akwai shagon Alhaji Lawan mai yadi ba irin kalan yadin da babu in dai ka je shagon nan akwai shi kowane iri ne ko daga India daga London haka ake warble din kaya irin yadin da kake so na fitan angwanci kabla ka samu kaga
kar ka sa ne sakere shi kama ganye na rantsi da Allah idan na je ban samu shadda irin wacce nake so ba na rantsi da Allah sai na sa an kwace gidanka ya an kore ka gidanka a ai hakuri dan kai a yo ai ga ran ga maka gaskiya ne na san za wannan ni na gaya maka ra'ayil aini in na je sai na nuna maka kuma ni ma sai ka min kyauta Allah garanti in ka ji daɗi na san kai mai kyauta ne sai ka min kyauta shagon da har yafi wanda zan je Alhaji Lawan mai yadi da razo ka rubuta ka ƙara rubuta Alhaji Lawan mai yadi da razo shine mai kantin yadi inda kowane irin kala ne akwai shasha ko zan za kuma ba amma fa na gaya ma da sharadi wallahi na je ni ban samu irin wanda nake so ba na zo na rasa mota Alhaji wallahi har rantsuwa ne sai ka min kyauta daman kai sarkin kyauta ne sai ka min kyauta shike mu bi ta gida ɗauki guda ta kawai sai mu je to ba da mara idan Kasa da kabi. To shi kenan kai ma wani da kabi a can. Sa. Ha. To ai irin wannan yankan da kake din za a iya maka wayo domin kai baka san me zan baka ba. Shine magana. Fitar da hannunka kawai. Ha. Kaga wannan kan kaga na shi ni kaga na samu tawa. To ina jin kai zaka biya. Ya buga ta kawai. A'a ba mutan a ne buga ta ba dai. Baza hannunka za ka yi a ƙasa kawai kai. mai wayo balle ma Shi ba iya waye ba ɗauka mara fashi ake ka bude taka dai in kana ɗauka ka kora masa. To nawa kai? Ba za a ƙasa man. Da ya sha uku. Ka baza a ƙasa. To kai aka ci fa. Dan kai tunu kai. Yawwa. Ga kuɗin sa. Sai ka fito waye. In kuma sun kare sai ka kawo wayarka. Muna cinta. iya magana kenan ka fito da duk abin da kaga zaka iya To a nawa za a ci ta wannan? 1000. wa Allah ne tsine mana A za mu ci ta ma a 2000. Amma ka rabu da ita za mu barka iya layin ka ne. Magana ta kare. Akwai memory ma akan ta. Ba ruwan mu da memorin ka. A buga ta. kaga aboki To yanka. yawa Yanka. yanka Muka masa 250 ne fa. Mun ma kamu biyu dai kaga baka da magana. gidan jiya ma Layin ka za a baka kawai. Buga ta kawai. Wannan jin na kama shi. Kai kan na zo. 20 kai. yau ma gidan jiya ne A to magana ya kare mana. Kowa ya zo gidanka shi yayi tiya. Nawa kai ba 20 bane? Wai an ci. Awon kira ban Ne yanzu muna naira 500 a cikin wannan wayar taka. A to a yadda da saurayi buga ta. Kana sauran 500 ne sai za ka lale ya yanka. To a buga ta. yanka A kalale mu ne sai kalale ne yanka yi. Shi yana da 250 a nan gun kai kana da 250. Buga mana lalle sana yanka sana. Zan yanka masa aje mana. Je mu je. Yawwa. A ni zaka fara badawa. Ai ba shi ya yanka ba. Ba ni tawa ne. kware kwa Abin da kawai. In ka ba mu tasa ba sai mu sallame shi ba. wannan kuma gaskiya ne Ina da 10. A to kuma ga sha ai wannan ita kadai ma ta fidda kai daga kuɗi kala 16. Kai. To kai ba taka ake yi yanzu. In kana da wani abu dai sai kai lissafi kuma. Kai ka yanzu 500 ɗinka tana gunka. Shi kana da wannan anin ne? mun tashe shi daga aiki A ai zamu ma turanci yayi. wannan kuma Mu ba ma irin wannan shaye-shayen yaran. Ka kai musu can ka dai kawo doguwar. Ai mu mun san wannan zamu kai ta. Yawa. To yanzu kai a me za a baka kuɗi ne? A babu mana yanzu ka. To in dai baka da kosisi kai sai ku ta fama fa kai da shi. Ni kan to sai dai kun ganni kawai. to tafiya za ka yi A ba tafiya zan yi ba. Yanzu waya ta fa. A wayar to kai kan layi ka za a baka za a kawo mashi. To ba matsala. Ai wannan kan sai an kawo mashi. Dan bu kana ga tsoho zai yi wayo. Ai ina da kudi aljuna. Ba kai na mar. akwai kuɗi a jiki Wallahi akwai kudi a jiki raba na. mana ita Ba kai kawai na mar yanzu sana ka. Abba na da Ka sa yancin kawai, ka sa. sa. Dako. yanzu ba jaka ne fa A jaka. jaka sa jaka kai ma sa jaka yau Akwai tsoho kana ga tsoho dan buhe cinye me ke. ta ci mai wayo balle ma gudu abun mofi Raba mana. Yaro baka iya ma. Ni ma na haɗu da tsoho ma cinye kabare ni A tsoho ma cinye ni baran ji. Ai ni kuma zan cinye ka ai. Aha. Kuɗe mu ga. kai wata
Sauke nawa kake da shi? Wallahi an wuce wata. Sauke Sauke naka. To, ya ka gani? Na cinye ka mana, kana wani magana ka. Buga mana na cinye ka. Ka gani? Buga mana. Raba. Kace a yanzu na sa riga da wando na. Yan fita mun kadan. Ka hada da riga da wandon ka. Na hada. Buga mana ita. Na cinye ka. Ba ni riga ta, ba ni yan finna, ba ni miko mu yan finna na cinye ka. Miko mu. Ba ni riga ta da wando na. A wannan kuma sai mun je gida. Ba wannan mu je magana. gida. Ka tara kawai. Ba ni riga ta da wando na tukunna kawai. Ka hada su. Mu je gida. Ka kana so ka rena mu wayo. Mun na cika abu kace ba ka ci ni ba. Aya ba ka bani ba ko. Saboda ka rena mu wayo. Ko ni kan cire kana. Ka je ka cire mun kana. Ba ko ne cika. Dan bi ka gidan jin karba. Saboda na ga ka riga da ka saba mu haka. Bari mu je gidan jin karba. Mu je. Rayuwa mahaɗinta kuɗi ne, wanda ya je ya daure ya gane, har ka idan kana yi da kuɗi makiya. Rayuwa mahaɗinta kuɗi ne, wanda ya je hantsi leƙa gidan kowa ya ce mai ganka ba hantsi, to lalle da asuba aka binne shi, ko kuwa ya yi kwanan kesu. Hantsi nawa. Haji Biliya duniya in bashi kana ba da ruwa har da kankara, dukiyarka ba Allah, ba taimako, ba sadaka, ba zakka. Wanda ya karɓo bashin ka sau ɗaya to ba zai ƙara ba. Shage hantsi. Wato hantsi ka mun farin sani ciki da wata ka ƙare mun sani kaf kai kana rayuwar ka. Haji Biliya nawa. Hantsi. Wai kwana biyu kan ina ka shiga ne ba na ganin ka. Wallahi na je nemo sai jiya na dawo. Hantsi? Na'am Alhaji Biliya. Hantsi kace da razo ka je neman kuɗi? Yi wallahi. Sama da shekara 20 fa yanda na san da razo haka take. Babu wani abu na ci gaba a cikin ta. Alhaji Biliya da razo sanin da kamata. Yanzu akwai abubuwa da yawa na ci gaba a da razo. Kai Hantsi dan Allah. Wani irin ci gaba aka samu to haka a darazo din nan ne da kake ta kamba mu maganan nan, ka faɗa min ina jin ka. Alhaji Biliya nawa zaka biya in faɗa maka? Hantsi baka lewar banda, to zan baka buhun shinkafa ɗaya in haɗa ma da na cefa ne naira 5,000. Ka san akan labari ba da wasa, ina jin ka. Yar makaho ta nuna a hannunsa. Lallai darazan nan da ka je ka Hantsi ka koyo wayo da dabara, amma gobe zan baka, ba wasa tsakanin mu. To bari na je ni gobe idan na zo ni in so in ka bani sai in baka labarin ci gaba da darazan dai. Sai kaga abubuwan more rayuwa da na zamani a darazo. Allah Hantsi. Rayuwa mahaɗinta kuɗi ne, wanda ya je ya daure ya gane, har ka idan kana yi da kuɗi makiya ba za su cin maka ba duniya. Ba samu shadda irin wacce nake so ba, ta rantse da Allah sai na sa an kwace gidanka, ya an kore ka gidanka. Ai hakuri dan kai. Yo ai garan ga ma gaskiya ne. Na san zaka iya malam ba. Tamam. Ya je kai mana, kana ganin abin da nake so ya gama sai su zai abin nan wannan. Kawo mana Alhaji. Sake mana. Lafiya kuwa? Ina kuwa lafiya, kana ganin kayan da nake nema ya sai zai tafi da su. A'a, wannan kaya da kake kallo akwai kalolin su daban-daban iri-iri a wannan shago. Kai hakuri. Haba Alhaji, kwantar da hankalinka. Larrab. Ranar ne zan
wuce ta tasha sai na ji wasu al'umma sun zo su suna ta neman waiwaye malallawan sai na ce canza na ce ku zo ku dukan ku mu dunguma can babban shagon da ba kamar sa a dara zaune ya mai na zuwa ni zaki yanzu a dara zaune al'umma ku saurara talle muka zo muku da akwai shadda NBTS tare da gezina sannan da akwai galila kamfala har leshina wa gambar shadda ce mai karfi ku da al'umma sannan manya ga VIP ku zo ku shagunan sannan kuma tan salo shi ma da akwai shi a shagunan sannan da akwai supervising sunan shaddinan sannan da akwai saka ku zo ku manyan shagunan sannan boyal dalana ku zo ku wannan shagunan muna da Brazil Kashmir in kun zo shagunan nasa da sabin sita da Irish al'umma kun ziya OPT ma yadi ne mai karfi al'umma sannan da akwai sigima sunan yadi ne hakan mai na zuwa ni zaki yanzu a dara shagon sai suka taya nawa gezina sai aka ɗauko mai kanshi yadinta 9,000 to dama ni lana na je saya wando 9 da na kai masa kwastomomi sai aka ban gezina kyauta mai na zuwa ni zaki yanzu a dara na ji duka mai girma na sayi da su ko yadin inufon ɗin makaranta na sayi da su lallai ma lallawan ka haɗa kayan ka kala-kala na ba ruwa anya mai shagon nan ku ya san lissafi garanti ka jiwa wannan kaya 180 fa da 500 kai a Kano kuma 250 aka ce to gaskiya in dai haka ne abokanai na yan kasuwa duka ba inda za su na sayan yadi in dai ba shagon Alhaji Lawan ya rubo ba dama ina faɗa maka Alhaji labarin mashin dina kuma ba haba mashin ɗinka an bar ma ka je ka ci gaba da neman abinci ka je gida ma gobe karɓo 50,000 an gama no ina son ki no ni ba ma son ki nake yi ina kaunar ki fiye da yadda nake kaunar rayuwa faɗa min me zan faɗa a cikin rayuwarki ki faɗa min ina kike so ki je ki am feeling na so in je inda ke da babban teku ko kuma inda okay kamar Moscow kenan ko Australia kina so ki je shi kenan to rufe idan ki rufe idan ki mara haka da ki rufe idan ki a shafa ma inda kudi